wa'annan su ita ake cewa taguwa wacce take mace kenan ta hada karfi da lafiya wata haihuwa ɗaya wata bata haihu bata so biyu ba amma kosassu masu lafiya ba kanjamamu ba su ne kudin su 850 su ma mutum ɗaya ne su yawwa su ne. Idan ya zamanto kamar taguwa ne ana dan samun ragi ba ana dan samun ragi saboda tunda kan dan adam to ha kowace dabba namiji ina dare mace dan wani abu yawwa kima yawwa duk abin da ce zaka yanka ko zaka saya in dai aka ce namiji to da bambanci da mace shine wannan abun kawai bambancin su amma ba yawan nama ko wani daɗi ba ko mai yawa yadda namiji ke da mai da nama ita ma tana da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu kamar yadda kuke gani wannan lokaci kuma muna kasuwar da ake sai da raƙuma. Kamar yadda na sani ana kiran kasuwar da ake sai da raguna kara. Ita wannan kasuwa da ake sai da raƙuma me sunanta ake kira ko ita ma kara ce? Ita ma kara ce amma dai ana kiranta da kasuwar da ake sai da raƙuma ta kofar Na'isa. To kamar yadda kuka ji daga bakin ci amma wannan kasuwa sunanta kasuwar da ake sai da raƙuma ta kofar Na'isa. A tare da mu akwai ciyaman na wannan kasuwa za mu ji sunansa. Suna na Rufai Musa wanda aka fi sani da na Kanda. To masha Allah ciyaman kamar yadda muke gani masha Allah yanzu bayan mu da gefunan mu raƙuma ne manya katin da matsakaita da kuma ƙanana. To ciyaman tambayar da zamu ma shine wai me ya jawo aka koma siyar raƙuma wanda za a gani kamar raƙuma suna nema su fi shanu yawa. Shin abubuwan magani da raƙumi yake tattare da shi ne ko kuma me sirrin da yake a ciki wanda mutane gaba ɗaya yanzu za a gama sun raja'a suna siyar raƙuma inda za a gani kamar duk shashin na raƙuma ne ba shanu ko ɗaya. Me ya jawo haka? To alhamdulillahi kamar daga shekara 4 kawo yau abinda isa mutane suka fara gwada raƙumi shine tsadar da saniya take yi saboda saniya kullum nema take kamar za ta gagari mutane a wajen yankanta sannan shi kuma raƙumi kusan alherinsa 2 zuwa 3 ya sa mutane suka koma ganin shi 100% saboda na farko dai shi ya ninka saniya kamar so 3 a nama kenan a yawan nama sannan kuma masana ilimi na harka asibiti suna cewa duk mutumin da ya kai shekara 40 zuwa 45 jan nama irin na saniya ya kamata ya dan janye mabaya don ko a yanzu in ka kai wani shekarun ka ci naman saniya ka koshi sai ka ji jikinka ya yi ma danka yawwa ko kuma ka dan ji ciwon jiki. To shi naman raƙumi ba shi da wannan kenan. Yawwa to shi kuma naman raƙumi dai su suka duba kuma suka sanar cewa cin naman raƙumi yana kawo magani sannan kuma in ka ci shi kana jin nomar ka ci nama. To masu sauraro ba su ce yanayin yadda mutane suke faɗa kamar shi raƙumi ba abinci yake ci ba yana cin ƙaya ne ko na abu ko shine dalilin da yasa kuma masu siyarwa ba kwa son sosai yanzu ku ringa kawo shanu tunda shi sa mai bi in yau bai ci ba za a iya ganewa a ce sannan bai ci ba. Shi raƙumi akwai hakan a jikinsa? To a wannan bangaren mutane ne ba su fahimta ba. Shi raƙumi duk abin da ake ba saniya shi ma ina shi. Bambancin su shi yana da godiya Allah ba kamar sauran kowace irin dabba da muke rayuwa da ita ba. In ka bayi dusa zai ci, in ka bayi ciyawa zai ci, in ka bashi yaɗiya zai ci, in ka bayi daɓuri zai ci. Duk abin da ka dimance shi da shi zai ci kyau kamar yadda yake so. Na ɗauka godiya Allah da kake nufi zai iya ci gobe ba zai ci ba ya haƙura da shi. Kuma zai ci godiya Allah sa ta duk abin da ka bashi ci. Kuma i gamsu jikinsa i kyau. Sabanin saniya ba za ka ɗauki abinci ko tinkiya iri ɗaya ka dimance da shi ta ma kyau ba. To amma kamar yadda aka ce yana da wani abu a cikinsa kamar wani wajen ajiya da yake ajiye ruwa har abinci yana ajiya ko iya ruwa yake ajiyewa. Dama rabi dabobi masu kafa 4 idan suna cin abinci sassara suke su mai da shi tumbinsu in suka koma suna zaune suke tuka suke dawo da shi suke taune shi ya zama yayi laushi kuma haye da dilutin ya zama sun fitar da wannan to shi kuma maganar zabuwa a cikinsa yana da ita amma kuma cikin ikon Allah ba a fiye ganin ta in ka yanka amma tabbar wajen shan ruwansa ina da ita saboda Allah ya kudure masa wani abu da in ya ja ruwan yakan canja shi a cikinsa kamar yanzu in ka je Sahara gunda ya fi rayuwa zaga suna da zafin rana yadda ba ka tunani amma kuma ina kwantawa a kai ina rayuwa bai damu ba
to ruwan ina fesa shi a jikinsa ya bashi wayar da yake so bai takura ba haka yana da gilaza idansa wanda ana ruwa ya sauke ana iska ko kuma da sauran ƙasa ta taso shi zai sauke bai takura ba. To mai girma ce amma mun gode mun ji yanayin alfanun da raƙumi yake tattale da shi da magunguna da abubuwan da yake tattare da shi. Za mu so mu ji ya yanayin kasuwa take a wannan shekara, ya me bambancin su da shekaran da ya gabata, yanayin farashi ko kuma yanayin yadda kasuwar cinikayya take kasancewa. To alhamdulillah mu dai tsakaninmu da Allah sai godiya, amma bana tun farkon kama harkar dabbobin nan na gefen sallan nan mutane suka yi harsashe cewa ƙananun kuɗi ma ba za su yi sabgan nan ba. Da dama akwai gun da ka sani ana ɗaura dabba in ka je bana babu ita, saboda idan da kana ɗaukar miliyan 1,500 ko miliyan 1 ka siyo 3 ko 2 kai sabga bana ɗaya za ka siya. To kaga in ka siyo ɗaya kai ma kuɗin mota da abincinsa sai ka takura, in ba a sayar ba kuma yaya, kuma in ba kuɗin ka bane wanne ibaka ina sare zaka bashi, kaga dai akwai damuwa. Saboda haka zaka da dama wani gun da ake ɗaura dabbobi a bana babu su, saboda raƙuman 500 ya kowa miliyan 1 da wani abu. To da mutum ya karɓi kuɗin wani ko illa ta wani abin a samu matsala sai ya haƙuri. Wanda suke yan ciki sun saba dai su ba za su iya haƙuri ba, su ne suke yi dai har a yanzu. Kuma a wasu guraren har yanzu ana ɗan waiwai ɗin ciniki dai, sallah tana gabatowa amma kuma har yanzu cinikin tsinta ake yi. Wani guraren kuma rabi aka bayar za a ba da rabi ba a ba da rabin ba. Haka dai ake ta gudanar da cinikin. To mai girma ciyaman kamar yadda ka faɗa yanayin abubuwa sun yi tsada, shi ma za a iya cewa yana da nasaba ga tashin dala ko kuma janye tallafi da aka yi na fetur, shi ma ya taɓa shi ya sa ya yi tsada ko kuma me? Gaskiya shi dai babban tsadarsa tashin kuɗinmu shine damuwarsa. Karewar dala, tashin dala. Yawwa tashin dala, saboda a bara da muke gudanar da sana'an nan ga baki ɗaya dala ba ta wuce 400 ta sauka ta dawo. To ana cinikayyarsa ne da dala ko kuma ya da? Ba ma yi da dala, amma mu muna yi da saifa, saboda gun da muke zuwa muke siyo su sai ita za ka kai musu. In kuma naira ce to za ka yi tsadar da kai kaga ba za ma ka ga kuɗin ka yayi daraja ba. Dole sai an canja naira zuwa saifa sannan za a samu damar samun. Kuma ga naira ita ta zama abin da ita zama, kuma naira kaga in ka canja ta sai kamar an cuce ka. Saboda yan jakunkuna za su baka sai su ce ma 100 kaza, sai ka ga kawon cutar ka aka koyaya. In kuma an yi da naira za kuɗin yayi yawa. To dai in ka riga ka saba ne, in baka yi ba sai ka ji kamar da damuwa, to shi sa dole aka muke yi. Gaskiya ne, amma mai girma ciyaman kamar ya zaka kwatanta yanayin kasuwanci ko in ce yanayin ciniki a shekarar da ta gabata da wannan shekarar? Ga dai mutane nan kowa yana zuwa ya duba yana gani, ya kake ganin yanayin shigowar mutane, ya ta bambanta da ta shekarar da ta gabata? Mu dai a gurinmu kaman yayyenmu da kuma wanda muke gudanar da su sai godiya, saboda raƙumin ma da muka kawo shi bana bara ba mu kawo shi ba. Na babba ko na tsada? Da manya da ƙananan kuma muna sayarwa, saboda duk wanda kake gani a nan ɓangaren kaga dai raƙumi ya fi 150. Akwai 'yan miliyan 2 da wani abu, akwai 'yan miliyan 1 da wani abu, akwai 'yan ƙasa. Duk wanda ka gan shi a yankin nan Yanka yake jira an gama da shi. An gama da shi? An gama da shi, an sai da shi, sai dai dan ciko da ba a rage ba ko na kiwo ko kuma dan balansin haka. Wanda suke a gefen titina su kaɗai suka rage mana, za mu sayar insha Allah mu yi haƙuri. Yanzu duk wannan kawai na ajiyar mutane ne, duk an sayar da shi? Da nan ɓangaren gasu nan sun fi guda 150. Yamman mu da gabar da waye duk haka duk mun sai da su, Yanka suke jira. Haka ne. Wa'anda suke nan gefen titi su ne suke jira mu sai da su. To mai girma ciyaman na wannan kasuwa, za mu iya jin kamar ko mu zaga ka dan nuna mana yadda farashin yake kasancewa, kamar ka nuna mana wanda ya fi kowanne girma da kuma na ƙasa da shi da matsakaici, yadda masu kallon mu za su ga yanayin yadda farashin yake kasancewa. To ba damuwa insha Allah sai a nuna ma tun daga kan ƙasa kuma har ƙarshe. Wannan su ne masu kama dabbobin su kai idan an saya. Yawwa su ne ga mai gidansu ga baki ɗayansu a kara. Shi ne. Yawwa sai mu je gun ƙananan ko? Yawwa wannan 'yar ƙarama ce, ita kuma mai girma ce amma kamar yadda aka ce Rakumi sai ya yi shekara 2 sannan ya isa, to wannan ta kai shekara 2? Yawwa shi ne wannan abun da har yanzu mutane ba sa ganewa, kawai dai ana sayan dabba ne amma ba a tantance wannan zai yi ko ba zai ba ma, kawai dai mutum iya kudinsa iya shagalinsa, wani ba ma ya duba wannan zai yi ko ba zai ba, a'a shi nake son siya ko kuma shi kudi na suka kai.
to sai in sai shaka ne. Me girma ce amma wannan wacce muke gani ga ta nan dai yan mata za a ce ko namiji ne? Namiji ne. Dan saurayi to. Kamar shi zai yi kamar shekara nawa kenan? Shi zai ɗan shekara 2 da ɗan wani abu kaɗan haka. Amma ya isa layyan shi. Yawa amma idan masana suke cewa shi ma bai isa ba. So sai ya kai shekara kamar 4 abin da ya sama. Amma dai wasu sun kai cewa idan dabba lafiyayya ce kuma ƙosasshiya ce addini ya yarda cewa ita ma za a isa ta jirin wanda suka isa. Shi ne. Yawa. To shi kenan. Manyan ciki ke. Ciyaman. Girma ciyaman. Yawa to kaga kaman wancan kaga shi babba ne. Wa'annan kuma su ne 'yan ƙananu ba sama da su a raƙumi. To wannan ma za a yi da shi. Bari in tashi shi ka gan shi. Ka gan shi? Ran nan ma wanda ya zo ya siye shi shi ya burge shi ma da yamma da ida da matarsa daga unguwa suka biyo ya nuna mata kashe gari sake ɗebo 'ya'yansa ya sake nuna musu suka yi mamaki saboda su ba su taɓa ganin abin siyasa ya wata dabba don iyanka ba ina ɗan shiga watan dane ko kuma abokan arziki da ya shigo da namansa amma wannan karan ya abun farin ciki ne ya kira su ya zo ya nuna matar sun da daga unguwa ya sake ɗauko 'ya'yan su ma ya zo ya nuna musu ya saya suka yi murna da an bar shi ma anan a raka ci bashi abinci amma 'ya'yan suka raka su abu a dali shi gida sa sarka ba abinci sau da ka ƙarshe dole muka ɗauka muka yi musu can suna kula da shi a gida za su yanka saboda maiki ha ama to me girma cewa kamar yadda muke gani tambaya an ce rakumi idan ya tashi ba a iya dora mai komai a'a duk wannan faɗa ne na mutane shi rakumi a harkar kaya abu uku yake bukata na farko in ka ajiye shi ka dora wa kaya kakkai gaba ka kuma yi maɗori saboda shi rantsuwa yake in ya ɗau kaya sai ya kai to kuma ya rantse da wannan kayan zai iya kaiwa to kuma an ji an dora ma wani kaga rantsuwarsa ta kare za a iya zuwa dora ma wanda ma ifi wannan nauyi kaga bai sai kaiwa shi sa wanda aka dora ma a wannan lokacin har ya tashi to duk idan za ku tafi in za ku tafiya shekara ɗaya da shi duk idan dare in za kwanta zai kwanta da kayansa ba sai an saukewa kai baccin ka tayi ka dafa shayi ka sha shi ka sake zun kudansa da kayansa a kansa ku tafi saboda ga su nan mun je so su muna ganin sun ɗauko tun daga Libya har Chadi wasu sun tashi daga Yamai sun shiga mata mai wasu gashi nan da kaya kowanne da akwai irin kayan sufuri da aka ɗora masa saboda za ka san duk inda ka bar kan bodojinsu su rabi abin da suke sufuri da shi baya wuce dabbobin nan saboda motocin da suke daukar dabbobi ko mutane su shiga da su ba su da yawa masu manyan tayoyin nan ne a hakan ma a rubuɗi wata ana tafiya sai an zauna an zare an sake ciko an tafi haka suke to sun fi son ɗora kaya akan dabbobi za ka tattara raƙumi 100 an ɗora maka kaya daga wata ƙasa ya dafa wata ƙasa wani manja wani shinkafa wani doya wani komai akwai abin da ya so a wannan ƙasa zai je kai wannan ƙasa saboda haka mu ma in muka sayi a cikin Nijar ko kuma muka siyo su kan boda tsakanin Chadi da Kamaru ko kuma tsakanin Najeriya da Chadi duk muna siyo su akwai manyan kasuwanni a nan wajejen. To ce amma a Najeriya ba a kiwon su ne? Ana kiwon su amma ba mu da sahara da za su kwanta da kayoyi su ci su yi kyau kamar idan suke a can. Shi ne bambanci. Sun fi son kaya da sahara. Yawwa da sahara. Saboda haka yanzu wannan raƙuman duk yawan su da kake ji da gani da za ka bar su shekara a ciki kaga dai sun fi guda 200 to ba za ka samu guda 40 wanda za su kai ba duk sai sun kasa wasu su mutu saboda su ba sa son ruwa da caɓi su al'adar su kuma su hau kan rairayin nan su ci yan kayoyinsu da yaɗiya da waye ya ishe su amma ruwa dai kai taɓa su. To mai girma ce man kamar yadda muke gani da akwai yara da suke idan zai yi fitsari suke tatsa ko kuma gajerin fitsarai da ake siyarwa na rakumi sannan kuma da shi kansa nonansa wanne magani ko kuma wanne abubuwa yake da shi wannan fitsari ko a ce nonon rakumi. To wannan fitsari da nono ya samu nasaba tun daga baya saboda duk wanda ya san tarihin annabawa da sabai sun san yadda ma'aiki wasu suka zo wasu larabawa suka same shi wani jikinsu ya yi irin wani dabbura kuma sun sha magunguna da dama ba su warke ba ma'aiki ce a je bayan gari a ajiye su gun da mazaunan raƙuma suke da in sun yi fitsarin a ba su sha in sun yi a tatsunonin a ba su sha ran da aka ba su kwana ɗaya suka warke su kuma suka kashe masu raƙuman suka tafi da su ice a kira su bayan an kira su ce ku ya me yasa kuka haka to ai su sun daɗe suna neman wannan magani ba samu ba yau gashi a kwana ɗaya sun warke zuwa su je su rika taimaka mutane su ce ba haka aka yi aya ka'ida kun zo kun yi amfani sai kuma ku zo ku yi tambayar ya za a yi wa wancan
to tun daga nan abin ya samu nasaba da in aka sha fitsarin raƙumi ko a yanzu ulcer ko kuma basir ko wani sanyi ko shawara ko a yanzu in kana shan fitsarin raƙumi kar ka sai maganin asibiti ko naira ɗaya ni na gaya ma saboda ni na jaraba a kankin kaina na ba wani ya jaraba shi kuma nonon nan kansa diabetes hawan jini ko shawara ko al'ada ta mata ko kuma wanda yake yawan exercise ne tafiya a gudu ko hawa abin hawa ko kamar soja masu tirakin a ƙasa in ka sha ba za ka dinga yin haki ba ya shi nonansa ko a yanzu aka yi saboda haka nake to da fiwon an mun tafi shan gabas su da ba sa yi al'adarsu ba sa yin haɗa shi da wani abu yawwa za zo da fiwon har yanzu ina da shi ko yanzu in kana son sa ina nan a shi zan baka haka yake mun gode sosai ne yawa Allah ubangiji ya saka Allah ya kawo kasuwa amin amin wannan gidan TV naku Allah ya dauka kashi ya kawo daraja da karuwa arziki a ciki Allah ya zauna da ku lafiya inda wani kalubale Allah ya muku maganin sa ne muku fatan alkhairi Allah shiga lamura madalla Africa TV yawa to masha Allah to madalla Allah sauka lafiya Allah shiga lamura muna godiya duk wa'annan ba su wuce miliyan 1.300 ba